Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 62. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishadinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yan uwa ina godiya sakamakon goyon baya da kuke bani a koda yaushe. Dangane da wannan sabuwar channel ɗin tawa na gode. Alƙawarin mu da ku ya kusa cika na subscribers 1000, sai ku ci gaba da dagewa. Iman ta ce, Subhanallah yaya, menene shi? Ka gaya min. Jingina ya yi da bango bai iya ce mata komai ba, ta dawo tana fesin ɗin shi ta kama hannun shi kamar za ta yi kuka ta ce, Yaya don Allah ka gaya min me shi? Me zai faru, ta yaya kuma za a kasance, me za a yi wanda hakan ba zai faru ba? Taku da suka jiyo a rashin ɗin siyasa ta saurin sauke masa hannu bayan sun yi ido hudu da Abba. Da ke tawowa zai tafi fat ɗin inna hannunsa rike da leda. Mujahid ya ja baya da sauri ita ma hakan tai. Tunda Abba ya kalle su sau ɗaya ya ɗauke kai. Sai da ya isa daidai su Mujahid ya sunkuyar da kai cike da ƙarfin hali ya ce sana da dawowa Abba. Abba ya ce yawa Muhammad ya family. Iman ta sunkuyar da kai ita ma ta ce ina yini Abba. Abba ya amsa sannan ya wuce zuwa fat ɗin inna. Iman ta kalli Mujahid ta ce yaya mu je please ka gaya min. Bata jira cewarsa ba ta kama hannun shi za ta zaga baya da shi. Ta zauna kan wani dakali tana nuna masa gefenta ta ce waya zauna. Murmushin ƙarfin hali yayi ya zauna a jinginar da kansa da nata. Yana kallonta ta gefen ido ta ce to ina ji ka gaya min me? Ka gaya su Abba kuwa? Mujahid ya jawo ta jikinsa murya can ƙasa ya ce ban faɗa ba saboda na yi latti. Kallonsa kawai Iman ta ce kafin ta ce. Ta ce komai ya ce kin ga kayanki da aka kawo? Rufe fuskar ta yi da sauri a kafaɗar shi ta ce ni ba zan iya ba. Ya limshe ido ya buɗe a hankali ya ce yanzu dai aure kike sanyi ki tafi ki bar ni ko? Ta zaro ido ta ce to ai kai ma ka yi auren ka tafi ka bar ni. Ya ce an ce miki ina son auren nawa ne? Yar dariya Iman ta ce ba ka son ta amma kuma ai kana jin daɗin auren kuma tana haifa maka kyawawan bebi za ka fara son ta. Kalanta yake ko kiftawa babu cikin sanyin murya ya ce me isa kika ce ina jin daɗin auren Iman. Ta yaya aka yi kika sani? Tana murmushi ta ce ai na gani. Na sauri ya ce kika gami. Ta ki yarda ta kalle shi ta ce abin da na gani bai san lokacin da ya rungume ta ba ya ce no Iman ba zan taɓa jin daɗin aurena da Safina ba. Kawai dai ina ƙoƙari ne in fita haƙƙinta. Ni kaɗai na san abin da nake ciki Iman. Ba na son Safina. Wacce nake so tana ƙoƙarin ƙwabce min. Ban sani ba amma kuma ba zan ba ka ta faru ba insha Allah. Iman ta ce wayan ta Farida ai ta gaya ma aurenta ma sati mai zuwa ne, zan ma je tare da Maimun. Ya rantsa ido ya ce ni ban taɓa son Farida ba, tausayinta kawai nake. Kuma burina a da in haɗa ta su zauna da wacce aka halitto ni domin ta, saboda lalurorinta. Ita ce macen da nake so ma san da ni kaina ban san irinsa ba Iman. Da mamaki Iman take kallon shi jin ya ce baya son Farida hankali ta ce wace ce wannan yaya? Ni ban san ta ba, kuma baka taɓa gaya mun komai a kanta ma. Ita ma a kedi take? Lokaci da idanuwansa suka kaɗa sosai cikin sanyin murya ya ce, na fara son ta so na ‘yan uwantaka, sannan na kasance mai tausayinta matuƙa. Ni kaina ban taɓa tunanin soyayyar da nake mata zai rikide ya koma so na aure ba. Tun bata san kanta ba nake son ta nake mata hidima. Na kuma koya mata sabo da ni. Iman da ke ta kallon shi ta zaro ido kamar za su fito ta ce kamar dai yanda muka saba ko? To wace ce kuma a ina take yaya?
Mujahid ya dinga kallonta ta turo baki ta ce, ni dai ka gaya min, kuma ta san kana son ta kuwa? Ya girgiza kai a hankali ya ce ta ki ganewa har yanzu. Iman ta yi murmushi ya ɗaga tagumi ta ce, to nawa za ka biya ni sai ka haɗa ni da ita in fallasa mata sirrin da ke zuciyarka. Yayana ka san fa kai kyakkyawa ne. Sai kuma ta fashe da dariya ta ɓoye fuskarta. Ta ce, wallahi kana da kyau sosai. Ga wannan ɗan dogon gemun naka da sajen nan babu macen da za ta iya ganin ka, ba ta kamu da son ka ba, ne kuma dole ta ji tsoron rasa ka. Kila da gudu ma za ta amince maka idan ka sanar mata. Wai sani ma ko ita ma tana son ka. Ina tunanin kawai saboda halayyarka ne da wannan ruɓaɓɓiyar matar taka da take rawar kai a kanka take ma mutane wulaƙanci. Shi yasa take guje ma, wallahi son ka take kamar ta mutu. Sai kuma ta yi shiru da sauri bai san lokacin da ya yi wani murmushi ba, har sannan yana kallonta ya ɗago kanta take yarda sa da ido. A rikice ta ce a'a ni fa ba haka zan ce ba fa. Yalmshe ido yana shakar kamshin gashinta daga cikin hijab ɗin jikinta. Wuya can ƙasa ya ce, amma ai nan gaba insha Allah zan ji daɗi, amma ba da Safina ba. Iman ta bude ido da sauri ta kalle shi ta ce wace ce ya bude ido shi ma ya ce ita wacce nake so mana. Iman ta ce, to nawa za ka biya ni da taimaka maka? Ya ce ko nawa kike so kuwa? Amma kafin nan sai kin yi ƙoƙarin sa su abba a dakatar da maganar kawo sadakinki sati mai zuwa. Da mamaki ta ce saboda ni. Ni fa ba abin da zai sa na zakata wajen taimakonka. Ya girgiza kai cikin sanyin murya ya ce shine babban abin da zai sa ki taimake ni Iman. Ta zaro ido ta ce yaya kai fa ka riga ka yi aurenka. To ni ba ka son na yi auren ne kalle ta ya ce, auren da yake ke son ki bar ni. Dariya ta yi sosai ta ce kai ma ai kai. Ya ce amma ina zuwa ganin ki kullum. Ta ce a'a ni dai ba wajena kake zuwa ba, wajen inna kake zuwa. Yana kallon kwaya irin ta hankali ya ce wallahi duk ranar da na zo gida ban ganki ba bana iya bacci da daddare. Da mamaki Iman ke kallon shi ta ce saboda me ya sauke idonsa bai ce komai ba. Ta yi murmushi ta ce kaga da matar kana so na sai in koma gidanka. Na yi waye ka can. Ya kalle ta da sauri ya ce a'a ba ruwanki da ita ki dawo ki waye ɗinki kawai. Ta make kafaɗa ta ce ba na so ni fa da gaske yaya. Ba na son matar nan taka na tsane ta. Ya shiru bai ce komai ba can ta ce yaya na fara jin yunwa fa za ka bani lambar yarinyar ne? Yanzu in kira ta mu yi magana. Ya girgiza kai ya ce a'a sai dai in kai ki wajenta. Ta ce yaushe? Ya ce ko zuwa gobe. Ta ce to Allah ya kai mu. Da sauri ta daga kafadarta tana kakabe hijab ɗinta ta ce wallahi ya yi sauro a nan. Mujahid ya kunna fitilar wayarsa yana haska kafar ya ce sorry dear. Ya miƙe kafarsa ya ɗaura a nata kan ba. Ya daga hijab ɗin yana duba inda sauran ya cije ta. Ta zaro ido ta buge hannunsa ta ce a'a ni ba na so yaya. Ya ce saboda me ta turo baki ta ce ni ba na so ka daina taɓa min kafa. Tana faɗin haka ta sauke kafar ta ƙasa ta miƙe ta ce to sai goben yaya. Ya miƙe yana kallon ta ya ce mu tafi wajen cin abinci tunda kina jin yunwa. Ta jiyo da sauri ta ce da gaskiya. Yana murmushi ya ce tafi ki jira ni gun mota a waje. Tana murmushi ta ce to. Daga haka ta wuce ya bi ta da kallo har ta yi nisa. Ya lamshe ido ya buɗe kamar mai tausayin ƙasa ya dinga tafiya. Har ya fita kamfan ɗin ya same ta kusa da motar shi tana jiran shi. Yana buɗe motar ta shiga front seat shi ma ya shiga mazaunin driver. Tana kallon shi ta ce yaya ni kaza nake son ci da drink kawai. Ya ce ba sai mun je wajen ba kenan. Ta ce a'a can za mu je suna isa wani itari ne babba. Ya yi oda don abin da ta ci. Suna zaune wayar ta hannunsa tana kallon hotuna shi kuma sai kallon ta yake. Hotunan da suka yi tare ne kaɗai a kyamara ɗin shi sauran duk WhatsApp image ne. Hoton Safina ko kwaya ɗaya babu a wayar tashi.
Iman ta daga kai suka haɗa ido ta zaro ido ta ce me isa kake kallo na ne? Bai ce mata komai ba yana kallon waitress ɗin da ke ajiye musu gasasshen kaza ɗaya. Da aka yayyanka sai ƙarshe yake miƙewa Mujahid ya tafi ya wanke hannu ya dawo. Iman har ta bude drink ɗin ta fara sha ya zauna ya ɗau tsoka ɗaya yana kallon ta ya ce bude bakin. Dariya ta ce cikin mutane shiru yana kallon ta. A hankali ta bude bakin ya kai mata nama. Daidai lokacin da suka da ido da Sadiq da ke zaune a wajen cin abincin da wani friend ɗin shi. Iman ta sauke idonta ƙasa a hankali ta cire naman daga bakinta ta mayar ta ajiye. Kalanta kawai Mujahid yake ganin abin da ta yi ce me ya faru. Ta turo baki ta ki cewa komai ido hudu suka yi da Sadiq da ke kallon su har sannan shi ma. Sadiq na ganin haka ya miƙe so inda suke yana murmushi ya dafa tebul ɗin a hankali ya ce good evening. Sai sannan Mujahid ya sake kallon shi na karo na biyu ya ce same to you. Iman dai ta kasa kallon shi sai bugawa zuciyarta yake. Ya ja kujera ta uku da ke wajen ya zauna yana kallonta da murmushi ya ce ya kike. Bata iya ta kalle shi ba cikin sanyin murya ta ce ina yini ya ce lafiya lau. Kina ta jin daɗin ki da yayanki. Mujahid dai sai cin naman sa yake ba tare da ya kalle shi ba. Iman take cewa komai sai wasa da zoben hannunta take. Sadiq na murmushi ya kalli Mujahid ya ce a family. Mujahid ya ce alhamdulillah. Za ka yi joinin ɗinmu ne? Sadiq na kallon naman ya ce alhamdulillah. Yanzu na gama cin abinci daga haka ya miƙe ya ce zan wuce. Ni ma zan tafi ne shi yasa na gan ku yana magana yana ma abokinsa sai ya taso su wuce. Mujahid ya ce oke daga haka Sadiq ya kalli Iman ya ce to malama sai an ji ku. Ta kalle shi suka ido da sauri ta sunkuyar da kanta a sanye ta ce to sai an jima. Juyawa ya bi bayan friend ɗin shi da har ya nufi ƙofar. Mujahid ya kalli Iman da ta wani haɗe rai ya dai ci gaba da cin naman shi. Bai ce mata komai ba. Bayan 'yan mintuna a hankali ta ce Ami za ta fara nema na yanzu. Ya kalle ta ya ce to wa zai ci miki naman da kika sa na siya. Ta turo baki ta ce ni ba na ci kuma. Bai tanka mata bai kira waitress ya sa ta yi masa take away ɗin kazar ya tafi ya biya bill ɗin. Ya dawo rike da ledan naman ya ɗau drinks ɗin shi ba tare da ya kalle ta ba ya ce tashi mai daki gida. Mikewa ta fuska a ɗaure ta bi bayan shi don har ya nufi hanyar fita. Bude Francis ɗin ta yi za ta shiga suka yi ido hudu da Sadiq da ke tsaye gun masu suya da ke wajen. Ɗauke kansa ya ci gaba da yi ma mai suyan magana. A hankali Iman ta shiga sit ɗin gaba Mujahid ya shiga mazaunin driver ta da motar suka bar harabar wajen cin abincin. Har suka isa gida bai ce mata komai ba ita ma bata ce mai ba. Yana fakin a waje ta bude motar za ta fita ya bugu hannunta a hankali kamar jira take ta fara kuka tana kallon shi. Lokaci ɗaya ya rikice mata ya ce kuka kuma Iman me ya faru? Cikin rawar murya ta ce to ba Sadiq ya gan mu ba yanzu kuma sai kawai ta fashi da kuka sosai tana kallon shi. Ya lamshe ido ya matso da ita kusa da shi a hankali ya ce kuma me? Tana shashsheka ta ce zai yi wani tunani daban alhalin kai yayana ne kowa ma ya sani. Shiru yana sauraron ta jin shirin yayi yawa da ta daga kai a hankali tana kallon shi. Ya murmushin karfin hali ya ce to ba gashi kin faɗa abin da kike tunani da sauran mutane ba. Wato ni yayanki ne to shi ma ya sani hakan zai faɗa a tunanin shi. Tunda Ami da dadi ne suka haife ni sannan suka haife ki. Ta turo baki tana kallon shi ta ce to kai ba yana bane ya ce in dai Ami ce ta haife ni. To wani haɗe rai tana kallon shi ta ce kamar ya ce kamar yadda na faɗa. Ta ce to waye daman bai san kai yayana bane. Yana shafa kansa ya ce waye dai bai san ni cousin ɗinki bane. Ta zaro idanu ta ce me kake nufi? Ya ce ina nufin ki daina cewa ni yayanki ne. Ki ɗauke ni a yadda nake kawai dai mun haɗa family ne da ke cousin ɗinki ne. Komai kuma zai iya faruwa. Ta ba baki ta buɗe motar za ta fita ya kamo ta yana kallon ta ya ce wait. Tsayawa ta yar sannan ba ta daina kallon shi ba ya buɗe ledan ya ɗau ɗaya ya kai bakinta ta turo baki.
Ta ɗauke kai cikin sanyin murya ce please ta ce, to ba ka ce kai bayana ba ne? Ya murmushi ya ce ni yayanki ne, amma hakan ba yana nufin iyayenmu ɗaya ba. Yau idan aka ce in aure ki ba zan ce a'a ba, ai ƙanwata ce ita. Kowa ya san akwai aure a tsakanina da ki, so ki daina confusing ɗin mutane. Kallon Iman take ko kifta babu hankali ya ce oya buɗe bakin, ta sauke idan ta ƙasa take buɗe bakin kuma. Ya kama nan ta ce Iman, kallonsa ta ƙara yi. Ya dawo ta kusa da shi idonsa cikin nashi ya ce buɗe bakinki a hankali, ta buɗe bakin tana kallon shi. Ya kai mata naman ciki. Ta kutsura kaɗan ta ɗauke kai yana murmushi ya kai sauran baki ya ce to shi kenan ƙanwata, buɗe motar ta yi tana son fita. Ya saurin riƙe ta ya ce tunda na yi aure nake misin ɗinki sosai, ba kamar da ba so nake. Kin ga da ko da yaushe muna nan gidan muna faɗa, amma yanzu duk magarba idan kin je kai mai ina abinci ki jira har sai na zo mun yi hira kaɗan kafin na wuce kin ji. Taimakashi ta ce to ai da haka muke yi kafin ka canja ka fara yin mutane faɗa da ihu. Ya kai finga ɗin shi kan lips ɗinta, murya can ƙasa ya ce na daina yanzu diya, hira kawai za mu dinga zuwa muna yi. Sai in taho miki da abin daɗi. Ta waro ido ta ce to yaya zan dinga jiran ka. Ya ɗaure ledar naman da drink ɗin ya mika mata ya ce good girl. Ta amsa ta ce to na gode sai da safe. Ya ce sleep tight. Ta fita motar tana murmushi ta wuce ciki ya bi ta da kallo. Falo ta daddame tana cin abinci. Amina kallonta ta ce me yasa kika daɗe kuma ledar me a hannunki? Iman ta zauna ta ce yaya ne ya siya min. Ami ta ce yaya kuma akan me ya siya miki? Ta ce ba komai, kawai dai ya siya min ne ya bani, ai ya san ina so. Ami ta taba baki ta ci gaba da cin abincinta. Iman ta buɗe ledar ta ce da ya bar miki Ami? Kamar jira Ami take ta ce a ki je ki yi ta fama. Iman ta yi dariya ta miƙe ta wuce kicin ta ɗauko plate ta juya naman ta ci ta sha drink ta yi nak. Sauran ta kai firij tana kallon Ami ta ce Ami sai da safe. Ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Kar ki manta da ki yi awwala kafin ki kwanta, kuma kar ki manta ki yi addu'a. Kin ma yi isha kuwa? Iman ta ce zan yanzu. Ami daga haka ta wuce ɗakinta. Wanka ta ɗauro awwala ta fito ta shirya cikin kayan bacci ta sa hijab har ƙasa ta yi isha da shafa'i. Sannan tana idarwa ta ɗau wayarta da ke gaban miro tana dubawa. Zaunawa gefen gado ta shiga kiran Sadiq don dare sai ya kira ta ya kuma bata ga kiran shi ba. Har ya gama ringin bai ɗauka ba. Ajiye wayar ta hankali ta hau saman gado ta kwanta ta rufe ido. Karfe 5 saura na yammacin washe gari. Amina zaune a falo tana yankan kabewa. Aka buɗe kofar falon. Mujahid ya shigo da sallama. Ya ajiye ledojin hannunsa na kayan shayi ya gaida Ami ta amsa tana masa sannu da zuwa ya ce dadi ya ce a kawo saƙon. Ami ta ce oke Yusuf baya nan kenan. Mujahid ya ce ina ji. Ta ce to Allah ya albarka. Ya ce amin. Har ya nufi kofa ya tsaya ba tare da ya jiyo ba. Ya ce Iman bata dawo daga makaranta ba? Ta ce bata je yau ba. Ya juya da sauri ya ce me yasa? Amina ci gaba da yankan ganyenta ta ce yau ta tashi ba lafiya. Ya ce subhanallah, likita ya duba ta amma Ami ta girgiza kai ta ce yanzu likitan ba wai yana zama bane, yana Sokoto yau amma gobe zai dawo. Mun je asibiti ya ce bacci take. Ya ce bacci take? Ami ta ce ina ji. Shiru ya yi bai ce komai ba. Ami ta kalle shi hakan yasa ya nufi kofar fita kamar mai kyarga ta kunshi. Ya ce to Allah ya bata lafiya. Ami ta ce shiga ka duba ko idon ta biyu. Kamar abin da yake jira kenan ya juya ya nufi ɗakin. Ami ta bi shi da kallon gefen ido har ya shiga sai dai bai rufe kofar ba. Kwanciyar same ta rufa har kanta da dubet ya zauna gefen gadon ya cire dubet din yana kallonta. Tun bai kai hannunsa jikinta ba ya ji gaba ɗaya zafi. Ta bude idonta da ya yi ja tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune ta ce yaya jikina zafi yake min sosai.
kuma Ammi ta ƙi bari in kunna fanka ko AC, sai kuma ta fara kuka ya jawo ta kusa da shi murya can gasa ya ce, me yasa kike rufa? Cikin rawan murya ta ce, ina jin sanyi ya ce, kuma shi ne kike son kunna fanka? Bata ce komai ba sai kuka take a hankali ya ɗaga kanta ya ce, an miki allura da kuka je asibiti? Kai ta gyaɗa mishi ta ce, ƙafafuwana ne suke ciwo har yanzu da bayana. Ya ce an shafa miki magani, kuma ta gyaɗa masa kai tana goge hawayen idonta. Janye ta yi jikinsa ya ɗau magungunan da ke ajiye sadurowa har da na shafawa. Ya mayar da saura ya buɗe na ɗin ya cire gaba ɗaya dubet ɗin. Daga gwiwarta ya fara shafa mata zuwa can tafin ƙafarta. Ta dinga kallon shi kamar za ta yi kuka. Tana riƙe hannunsa ta ce yaya da zafi. Daga kai ta yi ta ga Ammi tsaye bakin ƙofar ɗakin. Mujahid ya juya ya kalli ƙofar, juyawa Ammi ta yi ta bar bakin ƙofar. Iman ta ce ka bar shi haka kawai, ya fara min sauƙi. Ya rufe tub ɗin yana kallon ta, jin wayar tana vibrating. Ta juya da sauri ta ɗau wayar, Sadiq ne ke kiranta. Ɗagawa ta yi ta kai kunna ta yi sallama a hankali, daga ɗaya ɓangaren ya amsa ta gaishe shi. Ya ce ya kike, cikin sanyin murya ta ce lafiya lau. Me yasa baka ɗaga kirana ba? Ya ce ba gashi na biyo ba. Shiru ta yi, shi dai Mujahid kallonta kawai yake. Sadiq ya ce ya Ammi. Hankali ta ce lafiya lau. Ya ce masha Allah, za mu magana sai an jima. Daga haka ya katse wayar shi. Ajiye wayar Iman ta yi. Mujahid na kallonta ya ce kiransa kika dinga yi kenan. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, ta kife kanta da filo ta ce kila fa fushi yake da niyya. Gaba ɗaya bai kira ni ba tun jiya, kuma ba haka ya saba min ba. Kasa da daina kallonta Mujahid ya yi, tana shashsheka ta ce na kira shi sau biyu bai ɗauka ba. Tun ba yau ba nake ce masa kai yayana ne, ko yana zaton ƙarya nake mishi. Oho, yaya please kai ka gaya mishi da kanka, kila zai yarda. Kai yayana ne, ba wani abu a tsakanina da kai. Mujahid na kallonta a hankali ya ce ni dai ba zan yi wannan aikin ba. Iman kamar yadda shi yake tunani ya ta tunani, ta daga kai da sauri tana kallon shi ta ce to ai ni da kai mun san ba haka bane yaya. An taɓa ganin inda yaya ya auri ƙanwar shi? Hakan bai taɓa faruwa ba, don Allah yaya ka sa shi ya fahimta. Ni kaga ba ni da lafiya, ni bai taɓa min haka ba. Mujahid ya wani murmushi ya shafa kansa. To yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.